Martanin zuciya. Me ya faru ne Habibina? Ai komai ma ya faru. Kamar ya komai ma ya faru. Me ma ta yamma zan ga miki. Ba za ka gaya min ba, kana da wacce za ka gaya wacce ta wuce ni. Ba yi kenan. Dama yau ne mai gidan ya same ni a ɗaki. Ya ce. Ice wayan zuwan same ki. Wai ki fito. Ba ka ba za mu auren dole. Ba auren ni nake nufi ba, ka ce min wai in fito ko ne? Dama ni zan fito ko kai za ka fito. Irin na yadda za a yi. A ina suke?